yana da wadataccen magani a cikin shi, wanda wannan magani waraka ce, kamar zuma, kamar nono. Da zuma da nono asalinsu abinci ne, amma kuma a cikinsu suna da magunguna da ke warkar da ɗan adam game da wasu al'amura. Bari ka ji, ko da kana ganin lafiya kalau kake, ka rinka dauriya kana samun lokacin da kana shan zuma, za ka ga abin da zai rinka faruwa gare ka. Yanzu ka daɗe baka sha zuma ba, to yanzu ka fita nan yi ƙoƙari ka samu zuma ka sha. Kuma wani abin mamaki, zuma ce za ka sha ta sha mai yawan da ba za ta nakasa ka ba za ta yi maka illa ba. Ko kun fahimta? Idan ka sha ta, idan da cututtuka a jikinka, ta tafi ta maganin waɗannan cututtuka, sai ka ji cikinka ya tsaya cik, shine ta bi ta tattaro cututtukan ne. To sai ka ji ka ji tsuguno. In ka je tsuguno sai ka ga ka fitar da wani irin nau'in dagwalan kashi, ya saba da kashi yadda ka saba fitarwa. Shine wannan kashin ba wai lalataccen abinci ne na kusa ba kadai, a'a, akwai wasu gurɓatattun cututtuka da wasu ragowar datti waɗanda da can yunkurin kashi baya fitar da su. Ruwa da kake sha da duk wani abu da yake shiga jikinka ba zai iya tsotso su ba. Bari maka misali, ka samu kwalba mai datti kowane iri ne, ka ɗibi zuma ka zuba a cikinta. Idan ka zuba zuma sai ka samu ruwan ɗumi, kar ka samu ruwan zafi, ruwan ɗumi sai ka sa a cikin zumar, a cikin kwalbar, sai ka rufe, ka bata minti 2 zuwa minti 5, ka fara girgizawa ka ga ikon Allah. In ka buɗe sai ka ga ta kankaro da yawa daga dattin ta fitar da shi, ko haka zuma take wa cikinka. Idan ka shata, in ya zama adadin dauɗa da datti da dagwalan da ke cikinka ya fi ƙarfin adadin zumar, sai ka ji kayi gudawa, can sai ka ji cikinka ya ƙulle. Shi ne ma'anar hadisin nan da muke ishara a kai, da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya, amma Allah ya faɗi gaskiya, dan Allah ya ce fihi shifa'un. Ka yi wa cikinka haka ka ji. Wato idan ka shata, da gwalo da ƙazanta da dattin da ke cikinka ya fi ƙarfin adadinta, sai ta kankaro abin da za ta iya kankarowa sai ta fitar. To saboda an hargitso cututtukan, sai cututtukan su haɗu, sai ka ji cikinka ya ƙulle. To sake shan zuma. Idan ka sake sha, sai ga ta sake wankowa, bayan mintuna sai ka ji ka je ka sake tsuguno. To ka ci gaba da sha har sai ka ji cikin ya daina murɗawa.